Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har yanzu muna cikin suratul Nur, za mu tashi daidai inda mun kwana a jiya. Muna aya ta 53. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون. مني بياني أكم واتسو منافقي تندقى كان آية 40 da 7 zuwa 50 duk akan munafikai, kuma ayoyi guda biyu kacal Allah tabaraka wataala ya bayanin mu'minai cewa suna bin Allah da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma duk lokacin da aka kira mu'minai zuwa ga hukunci na Allah tabaraka wataala da manzansa cewa suke munjimin ansa, to sai aka sake dawowa kan wato ainihin munafikai. Allah ta'ala ya ce wa aqsamu billahi jada aymanihim, munafikai sun yi rantsuwa iyakar rantsuwansu, wato karshen rantsuwa, domin cikin siffofinsu mutane ne masu yawan rantsuwa. Yanzu nan zaka ja ce wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, duk ya rantsai amma kuma ƙarya yake, saboda tuntuni daman shi ba ya dade Allah tabaraka wa ta'ala ba. Saboda ba ganin girman Allah ta'ala yake yi ba, saboda babu wani laifi a kansa, baya jin wani nauyi a kansa ya ce maka wallahi tallahi billahi akan ƙarya. Sai suka yi rantsuwa, ƙarshen rantsuwa, iyakar rantsuwa, ƙurewar rantsuwa daga baki ɗaya sai munafike maka. To sai suka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin wannan rantsuwan, wanda har zuwa yau suna iya wannan rantsuwan. La in amartana, idan ka umurce mu, wato ka ba mu umarni, suna ga yawa sun cewa idan ya umurce su yi wani abu daga ciki cewa su fita, la yakhrujan, idan ya umurce su fita to za su fita, wato fita zuwa yaki kenan. Daman khuruj galibi a zamanin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine fita a je ayi wani yaki, wannan kuma shine mafi umarni, mafi wahala. Za a ce mutum ya fita ya bar iyalansa, ya bar dukiyansa, ya bar ƴan uwansa, ya je yaƙi fi sabilillahi. Wanda sahabbai sun yi fita daban-daban-daban, kuma sun yi nasarori daban-daban-daban, kuma an samu wanda suka yi shahada a wurare daban-daban. To suka ce ko da yaƙi ne aka umurce su da su fita su je su yi wannan yaƙin, to za su je, amma ba gaskiya ne ba. Allah ta'ala ya ce a mayar musu da martani, Annabi sai ya gaya musu kul la tuqsimu, gaya musu kar ma ku rantsai, ba sai kun yi rantsuwa ba, ba ma buƙatar rantsuwan ku. Ba'atun ma'rufa, ai biyayya sananna take, ba a rantsuwa biyayya yake ba, wanda zai biyayya ba sai ya rantsai ba. A aikace zaka gani sahabbai da manzo sun ya kira su cewa a fita, suna fita ba tare da masu rantsa cewa sun yi rantsuwa cewa in an kira za su fita ba. To ba a rantsuwa abin yake ba, ku bari ranar fita, idan za a fita ku fita kawai ku yi biyayya, ba sai ka rantsa ba. In kana sai da kaya a kasuwa, ba sai in mutum ya tambaye ka nawa kayanka, ba sai ka ce wallahi tallahi ga abin da na saya, ba a sa ka ba, kawai ga kudin kayanka, idan zai saya ya saya, idan ba zai saya ba kar ka samu damuwa. Mene na farawa da rantsuwa in kana da gaskiya? Ai abu ne na yadda wanda ya ga dama ya saya, da bai ga dama ba yayi bari. Mene ne zuwa ku rantsa gaban manzo su san cewa an kira ku za ku fita? Ai ku bari ran da aka kira kawai ku fita, shine fakat. Aka maida musu bar martani a wannan ayan cewa a kar ku ma rantsa, ku bari ranan fita kawai ku fita. Ai shi sa lokacin da aka fita yakin Uhud, Abdullahi bin Sulul ya maida mutane 300, duk daga cikin mutanensa masu rantsuwan cewa in an ce su fita za su fita, amma da fitan ta zo har ma sun fitan sai suka dawo. Haka munafiki yake,
bai da amana ko kadan bai da kuma mutunci ko kadan mutun ne wanda ya halice shi ma bai yadda da shi ba bai yadda da Allah ba to ina ga kai wanda za ku yi mu'amala da shi inna Allah lalle shi Allah khabirun bima ta'maluna Allah mai kididdiga ne ga dukkan abin da muke aikatawa ya sani duk abin da muka aikata Allah ta'ala ya san da kankaninsa da babban duk Allah ta'ala yana sani da abin da ke zuci can a makale da wanda ya fito a aikace Allah ta'ala yana sani da shi saboda munafiki babu yadda za a yi ya yaudare Allah tabaraka wa ta'ala shi yasa Allah ta'ala ya musu wato ainihin bayani wanda ya dace da su cewa su da mun ba su nan ba su can muzabzabina baina zalika la haula wala haula su ba nan suke ba su ba can ba shi yasa Allah ta'ala ya maida azaban su yafi azaba na kafirai innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajid lahum nasira ba za ka samu mutum ka musu suna can kasa a kasan kafirai saboda irin abinda suka yi na wato ainihin zatan su suna iya yaudaran Allah tabaraka wa ta'ala sai Allah ta'ala ce illal ladina tabu wa aslahu wa tasmu billahi wa akhlasu dinahum lillah fa ulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran 'azima Allah ta'ala ce sai sun tuba sai sun gyara sai sun dawo kuma sun bafa tafarkin mu'minai to wayannan su ne Allah ta'ala zai kan tuban su saboda irin mayagun wato akidan su to duk da haka idan munafiki tun bai mutu ba ya bar munafircin gabaki daya na itikadin sa ya dawo yin musulunta musulunci na gaskiya to Allah ta'ala zai gafarta mishi shi yasa dama ce idan mutun yana raye ne ya tuba daga dukkan irin farnan da yake komun girman farnan Allah ta'ala ce su tuba su bayyana sa'annan su gyara sa'annan su miyi sa'annan su mu'minai Allah ta'ala zai ansa tuban su Allah ta'ala masani ne yana da kididdigan dukkan abin da muke aikatawa Allah ya ba mu ikon aikata aiki na alkhairi Surah An-Nur verse 53 Allah the Most High is still telling us about the hypocrites their own characteristics their attitude towards relationship with the Prophet sallallahu alaihi wasallam such attitudes include wa aqsamu billahi jahda imanihim they swear they came to the Prophet sallallahu alaihi wasallam and they swear by Allah jahda imanihim the strongest oath wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa la in amartahum they told the Prophet sallallahu alaihi wasallam that in as much as he command them la yakhrujunna they will certainly go out if the Prophet sallallahu alaihi wasallam said it is time for so so battle therefore all Muslims should go out to participate in such battle they will swear by Allah that certainly they will respond they will answer that invitation of the Prophet sallallahu alaihi wasallam because of their disbelief however that was only verbal their heart did not accept and they are refusing in their hearts qul la tuqsimu Allah said tell them that there is no need for them to swear do not even swear da'atun ma'rufa your type of obedience is known it's only verbal obedience while in your heart there is disbelief therefore it is known you don't need to swear whether you swear no matter how much you swear it is known you are not going to participate because it has been tested Abdullah ibn Ubay ibn Salul their leader convinced many of them to go back to fail in participation with the Prophet sallallahu alaihi wasallam in the battle of Uhud so also if they swear that they would participate in any other battle it is known their oath is known it was just lie they would not participate in Allah khabirun bima ta'malun Allah the most high is acquainted bima ta'maluna of what you are doing therefore they cannot deceive Allah the most high they can only deceive the believers because they do not know what is in their heart however as far as Allah is concerned Allah knows clearly what is in their heart they only speak by their mouth in order to deceive believers while disbelief is in their heart so nifaq hypocrisy is a grievous sin its punishment is even more severe than that of a kafir he who is clear disbeliever
because even in hellfire, the first layer, the bottom layer of the hellfire will be the munafiqun. It is on top of them that the kuffar are going to be the next layer. Except for those who repent, they do righteous, and they identify themselves with the believers, then Allah the Most High said, Allah will forgive them, Allah will show mercy on them. قُلْ أَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْهِ مَا حُمِّلَ وَعَلَيْكُمْ مَا حُمِّلْتُمْ وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ To Allah tabaraka wa ta'ala yana sake maimaita mana kaida ta imani shine biyayya ga Allah da kuma biyayya ga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kul ka gaya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ati'u Allah ku yi biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala ku yi ta'a wa ati'u ar-rasula sa'annan ku yi ta'a ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan ita ce kaida a ko ina a cikin alqur'ani zaka ji Allah ta'ala yana cewa abi Allah abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda ka zaga inda akai maganar biyayya to zaka ji an yi magana akan abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shi kadai ke hadi al'umma ba kowa ya ja jama'a ya ce ga jama'a su ga sunan sa ba wannan ke raba al'umma abinda ke hada al'umma al'umma ta bi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam domin shi kadai ne idan kana Pakistan shi zaka bi in kana India shi zaka bi in kana Nigeria shi zaka bi in kana America shi zaka bi saboda haka ko ka sani ko baka sani ba zaka samu mutane suna hade idan suna bin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amma kowa ya ja gaba ya ja jama'a to wannan shike jawara raba bin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine hanya mafi sauki na hade al'umma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuma ko baka sani ba idan anan a Najeriya kowa musulmi yana bin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kowa a America yana bin shi kowa a Saudi yana bin shi ko ka sani ko baka sani ba ana hade kamar yadda yanzu ana azumi kowa yana azumi waye ce ai rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ya bayyana yadda za a yi azumi to saboda haka ba sai ka sha wahala ba a America ana azumi a Saudi ana azumi a Nigeria ana yi a Ghana ana yi a ko ina ana yi shikenan muna hade amma idan aka ce za a saba ma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to sai ka samu kungiyoyi sun yi wa barkati babu iyaka ana ta yaki da juna ba dalilin ta bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine sauki ga wannan al'umma shi yasa a kabari shi za a tambaye mu manabiyuka baka iya ansa cewa shine idan ka bi wani ba rasulullahi sallallahu shi kadai za a tambaya ba za a tambaye ka wani dan adam ba shi kadai za a tambaye ka za a cewa ka bi manabiyuka idan ka bi shi shikenan daman a duniya ka bi shi anan zaka bada ansa ba hadda cewa bane ita ce alhamdulillah tun da na riga na ji ansa zaka bada ansa ne bisa aikin da kai idan baka bi shi ba shikenan mutun ya shiga uku Allah ya tsare mu fa in tawallau Allah ta'ala ce idan suka ki damirun zai koma kan in sun ki bin Allah sun ki bin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa innama alaihi ma hummil Allah ta'ala ce shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana akan sa abinda muka dora mashi na isar da sako yana akan sa abinda muka dora mashi na isar da sako wa alaikum ma hummiltum kuma yana akan ku abinda aka dora muku na sako kaga kenan wala taziru waziratun wizra ukhra Allah ba zai kama wata rai da laifin wata ba shi yasa ba za a kama laifin uba da laifin ɗansa ba za a kama laifin ɗa da na uba ba miji da na matarsa ba za a kama shi ba kowa shi zai yi bayanin abin da ya yi wannan shine adalcin musulunci kuma mu a musulunci kai da kai bayanin abin da kai ba za a ce maka wanne zai kwace ka ko wanne zai kutar da kai ba kai da kanka aikinka shi zai fudda ka ko kuma ya halaka ka to shi addinin musulunci ba ya san tsangwama
kai ka tsaya a daidai abinda aka dora maka, kar kai shishi. Idan aka dora maka wa'azi wa mutane, to a cikin wa'azin ma kar kai shishi, kar ka je kai ta zagin mutane kana ta kafurta su, ko kana ta gaya musu maganganu marasa dadi wanda babu hikima a cikin su, ba a saka ba. Abinda aka saka ka gaya musu gaskiyar lamari, idan sun dauka sun daukan makansu, idan sun ki sun ki makansu. Amma dole kai hikima wajen isar da sako, domin da karban su da rashin karban su kai za a biya ka ladan aikin da aka saka in kai shi a daidai. Wa in tuti'uhu tahtadu, idan ku kai mai biyayya, da mirin zai kokowa ka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan ku kai mai biyayya, domin zaka ji Allah ta'ala yana ta maimaita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci ba za a kawo sunan Allah ba sai a kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ce wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, in fa kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kun bi Allah kai tsaye, saboda duk shi bayanin da yake yi yana yi ne a madadin Allah tabaraka wa ta'ala. Babu wani bayani da annabi sun zai yi face yayi ne a madadin Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa idan yayi wadansu abubuwa wanda shi nasa ne, sai Allah ta'ala sai ya kawo wato ainin afakai a kaikaici, sai kaji an gyara abun ta miƙe, dan a gane cewa ana son ta miƙe kar ta zauna a yadda take. Lokacin da zai je Tabuka aka dinga kawo uzurori munafikai, dan munafikai sun fi yawa a Madina, a Makka ba munafurci, a Makka ko kai imani ne ko kuma kana kafirinka, ba tarihin munafurci a Makka. Amma a Madina lokacin da musulunci yayi karfi ya samu karbuwa, sai mutane suka dinga yaudara, suka dinga nuna suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ƙarya suke. An samu dewa. To lokacin da za a je yakin Tabuk, mutane suka dinga zuwa cikin munafikai, suka dinga cewa su suna da uzuri, a matan su ba su da lafiya, a ayan suna da kaza kaza. Kowa ya zo sai annabi sai ya ce da shi je ka amma uzuri, kowa ya zo sai ya ce je ka amma uzuri, saboda saukin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba wani bincike, ba wani abu, ai kaza ka kafin ka kare sai a ce je ka amma uzuri, saboda nisan Tabuk da wahalan ra'asha. To Allah bai so haka ba, Allah bai so haka ba, sai ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, afallahu anka lima azinta lahum, mun yafe maka, amma me yasa ka dinga ba su ka dinga karɓar uzurorin su ba dalili? Kaga kafin ma a tambaye shi me yasa, sanda Allah ta'ala ce mun yafe maka, saboda matsayin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A tsarin Larabci cewa zaka wa mutum kai ko a tsarin wani harshe wani me yasa kai kaza, sai ka ce to amma saboda matsayinka, amma ahuwa, amma ba amma ahuwa tun ba tambaye ka ba, sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To akwai irin abubuwan da zai yi a matsayinsa na mai karamci na wuce iyaka, saboda karamcinsa da girmama jama'a, to sai Allah ta'ala ya ce a ga abin yadda yake, ba za a bari a wuce ba, saboda yana magana ne a madadin Allah tabaraka wa ta'ala. To Allah ta'ala ya ce in kuka bi shi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tahtadu, kun shirya, shirya ta tabbata ga duk wanda ya bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Munafikai ba sa bin sa, munafikai aqidan su daban da aqidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyukan su daban da ayyukan manzo sallallahu alaihi wasallam, ko da sun yi sallah a bayan sa ba dan Allah su kai ba, Allah ku ba zai karba ba. Wama ala rasuli illa al balagul mubin, ba mu dora wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba manzo Allah face kawai wato ainihin ya isar da sako a bayyane, ba rikitarwa a addinin musulunci, komai za gan shi karara. Sallah guda biyar a yi ne karara, raka'o'insu gashi yadda za a yi su a bayyane. Zakka ba dole ba ne a kan wanda ba su da shi, sai dai sadaka, wanda suka kai nisabi ya cika shekara ga abin da za su bayar a karara a bayyane. Azumi wata ɗaya a shekara na dole a bayyane, ba wani a cikin duhu a Shawwal za a yi ne ko a karara a Ramadan. Hajji ana yin sa ne a wasu lokuta na musamman bayan an ƙara azumi, su ma a bayyane, kwanukan da za a yi ranar Arafa duk a bayyane. Addinin musulunci ba yi da wani rufa-rufa, ba addini ne na abin nan na ƙungiyar asiri ba, a abu ne wanda yake a bayyane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya isar da wannan sakon, ya bayyana wa sahabbai
hajjin ban kwana da yayi yace wa mutane ku isar da wannan sakon shin na isar da sako aka ce ka isar yace Allah ka shaida saboda haka in kana gaya wa wani addinin musulunci ka gaya mashi karara babu wani boyo a ciki mu ba wani cewa kaza kaza babu shi komai a fili yake kuma abu ne wanda yake da Qur'ani ba da ka ake kawo shi ba shi yasa ba za a iya canza addinin musulunci bai canzuwa sai dai mutane su su canza amma addinin yanda yake bai yiwuwa ka canza shi abubuwan sa a bayyane suke idan kai cuwa-cuwa a cikinsa ko kai cuku-cuku ko ka makale wani aya ko ka mai kuskurima za a samu wanda zai bayanin aya yadda take ba za ka dai iya goge ayan ba bai yiwuwa ka goge Allah ya alƙawarin zai tsare littafinsa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna mu muka saukar da alqur'ani sa'annan mu za mu kiyaye alqur'ani Allah ya sa mu dace tell them O messenger of Allah prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam convey this message to them ati'u Allah that you should obey Allah the most high wa ati'u rasula and you should obey the messenger That is the messenger of Allah, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He is the only personality whom Allah the Most High certified as a servant whom, if you follow him, you are rightly guided. And he is the only servant of Allah. If you follow his guidance, then it takes you direct to paradise. Any other person, no matter how learned that person may be, then if you follow him contradictory to what the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, then you are going astray. Therefore, make sure all you are doing it according to the teachings of the Quran and the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. With this, the problems of Muslims worldwide is completely solved. You will never find us getting divided into factions. Each faction is fighting, is condemning, is blackmailing the other in order to emerge the predominant faction to be followed by other people. You have no problem with anybody. Obey Allah and obey the Messenger sallallahu alaihi wasallam. You have your ticket and guarantee to paradise. Fa in tawallaw, tell them, continue this message. Tell them if they turn away from obedience to Allah, from obedience to the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, then tell them that there is nothing against the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Nothing will reduce the honor, the position of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Fa innama alayhi ma humila, upon him is the responsibility of what he has been charged of doing. He has been charged to come and deliver the clear message of Islam, clear message of Allah the Most High to the servants of Allah. He has done that. He has discharged his own responsibility. Allah will not ask him, why didn't they follow? Why didn't they obey you? They are going to be asked, they will answer that query. His own, he has discharged. Allah the Most High confirmed. He himself, the Prophet sallallahu alaihi wasallam, confirmed that all we needed to take us to paradise, he has been able to impart it to us. And whatever is capable of misleading us and taking us to the hellfire, he had already warned us against that. Therefore, he has discharged his own duty that Allah the Most High charges him. Wa alaykum ma humiltum, and upon you, the followers, ma humiltum is the responsibility of what you have been charged. You should obey Allah. Obey the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam and carry out your duties towards Allah the Most High without getting divided and without following the footsteps of anybody except the Prophet sallallahu alaihi wasallam. If you do this, you accept. But if you die, if you didn't, you follow factions, you follow your scholars or your sheikhs, contrary to the guidance of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, then you are going to explain before Allah subhanahu wa ta'ala. Nobody is to stand on your behalf to make that explanation. Ramadan.
inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai ma canza yanayin mutane sai mutanen sun buƙaci canji da kansu, Allah ya canza musu. Amma Allah bai canza alƙawarinsa. Allah ta'ala ce wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi. Allah ta'ala ce mun yi alƙawari inji Allah ga wa'anda suka yi imani a cikin ku sa'annan suka yi ayyuka na gari gari, ayyuka na ƙwarai. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce la yastakhlifannahum fil ardi, Allah zai shugabantar da wa'annan a ban ƙasa masu imani. Alƙawarin Allah ne zai shugabantar da masu imani a ban ƙasa. Tun a duniya zai ba wa masu imani jagoranci a ban ƙasa. Alƙawari ne na Allah, Allah bai canza alƙawarinsa. Kamar istakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya shugabantar da masu imani wanda suka gabace mu, anan akwai komawa gan tarihi, tarihin musulunci, tarihin wato ainihin musulunci a Makka, tunda abu ne yana da alaka da wato jagoranci. Kuma Allah ta'ala bai canza alƙawarinsa, yace zai jagorantar da wanda suka yi imani a ban ƙasa kamar yadda yi wa wanda suka gabace mu. Wal yumakkinanna lahum dinahum, kuma Allah ta'ala ce zai tabbatar ma masu imani addinin su. Alladhi tada lahum, wanda ya yardan musu addinin musulunci kenan. Wal yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma Allah zai musanya musu wato ainihin bayan tsoro da suka sanci a ciki zai amintar da su, dai musanya wannan tsoro da aminci. Kaga duk alƙawari ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala yayi a jere a jere, abubuwa guda uku. Farko shugabanci zai ba mu'minai, alƙawari ne Allah ba zai canza ba. Sa'annan kuma zai tabbatar musu da addinin su, babu wanda zai hana su yin addinin su cikakke yadda yake, alƙawari ne daga Allah tabaraka wa ta'ala. Sa'annan yace zai musanya tsoro da suke ciki da wato aminta, abubuwa guda uku a wannan aya. Allah ta'ala ya alƙawarin yi, yace kamar kuma yadda yawa wa'anda suka gabace mu. Idan ka dauko rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine abin koyin mu kamar yadda karatu ya nuna a yau, ba ma yau ba tun gabanin yau, da ma duk karatuka da za a yi, in dai Qur'ani za a bude, za a samu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine abin koyi, ba wani shehi ba. Rigima ce babba ka dinga manna wani hoto na wani mutum a cikin motanka ko a gidanka ya zamanto kamar shine abin binka, ba bukata ko kadan. Idan wannan mutumin yayi aiki na ƙwarai, addu'a za ka yi mashi, Allah ya sa kai ma kai irin abin da yi, ba ka da bukatan hotonsa ko kadan. Inda za ka dauki hoton wani, da hoton Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za ka dinga yawo da shi. Ba bukatan ka dauki wani malami na wani anguwa ya zamanto shine yanke abin da ya fadi shi za ka bi, a'a sai ka auna abin da ya fadi da abin da aka ce yana a cikin Alkur'ani da sunnar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko yana raye ko yana mace, hasali ma duk wani wanda ka sani, hatta sahabbai ba masu mai bane, babu ma'asumi a wannan al'umma sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa hatsari ne babba ka dauko wani kana bin shi, duk imanin sa ba zai kai imanin sahabbai ba, to su ma suna kure. Wanda bai kure shi kadai ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan zaka samu cewa al'umma ta shiga wani halaka da kwaso makanta rigiman wannan yabi can, wannan yabi nan, wayannan su ja nan, wayannan su ja can, ana ta jaye-jaye. Abin ya zama to kamar siyasa, irin siyasar Bature, kowa ya tattara a nan, wayancan su tattara a can. To duk wanda yake son kubuta, to dole ne sai ya bi Rasulullahi su san bai da ma zaɓi ko ɗaya. To alƙawarin nan da Allah ya yi guda uku ya tabbata a kan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Domin a Makka, lokacin da suke Makka ba su da jagoranci, sallan ma a boye suke yi a Darul Arqam, ba wanda yake sai je Kaaba yi sallah, babu shi. Sai sun buya a Darul Arqam sallah, sa'annan su karantar da juna addini, sa'annan kowa ya kama gabansa. Sanda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya musulunta, aka so mai zuwa Kaaba a yi sallah, shine ya je sallah wajen, aka zo aka ganshi aka koma. Abu Zar al-Ghifari da ya gwada
bayan ya musulunta yaje Kaaba yaje karanta Qur'ani suka akaddake san da su ma aka ce babu wanda ya kwace sai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yazo yace in kun kashe shi kuna kasuwanci kuna zuwa kuna bi ta garin su maka ko da kudi da kasuwanci shi yasa wannan suran ta lilafi quraishi ilafi relatashtai wa saifi yadda suke zaga suke kasuwanci da neman kudin su da suka ji maganar ya shafi kasuwanci za su fita garin su su ma arama mashi sai suka bar shi amma ya riga su ma a lokacin idan wajen rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aka kawo shi a sume bayan ya farfado yace har yanzu idan an bar shi zai koma ya karanta musu qur'ani Abu Dharr al-Kibari ya kuma koma din kuma su ma sun maimaita shi yasa dai koma garin su annabi sai ya ce koma garin su gifar da ya koma garin su ya tawazi ya mutane suka musulunta bayan an yi hijira an koma madina sai shi ma ya tafi da jama'a sa madina wajen rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da yazo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaisuwa yace wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka tana da ni sai manzo sallallahu alaihi wasallam na tana da kai Abu Dharr al-Ghifari ghafarallahu al-Ghifar eh yace kai ne Abu Dharr al-Ghifari kuma Allah ya wa gafara wa mutanen Ghifar gabaki daya daman sunan sa yana kusa da gafara Ghifar ghafar shi yasa ake son suna mai kyau kar ka sa danka suna wuta ko ka sa mai suna rigima ko bala'i sa mai suna mai kyau dan sai ta bi kan sunan sai ya aiki irin wannan suna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na gane ka yace wayannan duk sun musulunta Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kabar saboda shi musulunci ba da ƙarfi ake yin sa ba ba dole zaka tirsasa mutane ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa bai zuwa Kaaba ya yi sallah sai dai a Darul Arqam aka yi ta cutar da su aka kashe waɗansu wasu aka daure wasu aka kwace dukiyar su duk wani cuta da ka sani an wa musulmai a Makka ƙarshe ba za su iya zama Makka ba Allah ta'ala ce su hijira so koma garin da ba nasu ba amma kaga a Makka suna cikin tsoro a Makka ba su iya bayyana addinin su a Makka ba su da jagoranci duka uku ba su da shi amma da suka koma Madina Allah tabaaraka wa ta'ala ya ba su duka uku jagoranci koma hannun rasulullahi sallallahu alaihi wasallam munafikai ba sa so addini ta bayyana ana kiran sallah manzo sallallahu abin da ya so mai gina masallacin sa saboda addini a Madina a bayyana ne wanda yake so ya musulunci yayi wanda yake so ya nasaranci yayi wanda yake bayhudanci yake so yayi ba a hana kowa ba a lokacin jagoranci yana hannun rasulullahi sallallahu alaihi wasallam saboda musulunci addinin adalci ne ba ana nufin ne wai musulmi in ya zama to shugaba sai ce duk wanda ba musulmi ba zai addinin sa ba ko kuma duk wanda musulmi ba a je a kashe shi ba haka bane amma su a Makka da yake gwamnatin kafirci ne a Makka an hana musulunci amma su a Madina da manzo sallallahu alaihi wasallam shine shugaba duk na ba san sare duk ba yahude yana addinin sa ga masallaci an gina musulmai suna addinin sa a ga jagoranci yana nan su gashi ba tsoro irin na da ba tsoro to ko a yau musulmai su koma kan addinin musulunci yadda yake Allah zai ba su jagoranci Allah zai bayyana addinin nan a yi shi kamar yadda yake dan yanzu ba ana yin sa ne kamar yadda yake ba tunda barawo yanzu in ya sata ma ya je limamin angon sai ya ce yanke min hannu liman bai isa yanke hannun nan ba ko ku ya shiga bala'i in ya gwada ko zan ba shi shawara ma ya gwada ba ana yin sa yadda ta kama yadda yanayi yake sanan ga tsoro yana nan ga tsoro yana tsoro na abubuwa da dama tsoron talauci ma ya ishi mutane amma su Allah ta'ala ya musu wa'annan abun guda uku saboda me Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce abinda yake so shi a wajen mu ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a su bauta mini kada su hada ni da wani yanzu a cikin musulmai sai ka samu ana yin manyan shirka na hada wanda Allah ta bar wa'anda ba musulmai ba dama ba su ake ba a musulmai in ka ga manyan shirka da ake yi ga mutum malami ne babba yana aiki da aljannu idan aka zo neman taimako ka san taimako ake cewa wajen sa sai hada kai da aljannu dan ya bada wannan taimakon sai shirka kolin shirka an kai ga har ana kai Qur'ani aje a aje shi a bayi a diga mashi wani abu na kazanta saboda ana so a cimma wani buri na duniya a kama sa a rayi abin ne shi a rayi yana da ransa abin ne shi dan sai an cimma wani buri na duniya
shirka kala kala manya manya ana yi dan dai kawai a cikin duniya da sunan malanta kuma ake wannan masu zuwon da wanda suke yi din kaga shirka ta tabbata to shi sa mu bauta ma Allah mu kadaita shi duk wani abu wanda yake hakkin Allah ne kada ka yadda wani ya ingiza kai tura ka ya baro ka hakkin Allah ba a wasa da shi duk wata al'ada wanda muke da shi wanda ta ci karo da tauhidi a gyara ta tuntuntuni domin aikin hakkin Allah ba a wasa da shi idan mutai tuntube kare kira wani shehi ya kira Allah tabaraka wa ta'ala karka kira kowa an kai tuntube ka kira Allah kawai alladhina idha asabatum musiba qalu inna lillahi wa inna in ka kira wani shehi kai shirka da kai da wanda ya kira Jesus in ya ga za a yi hatsarin mota duk dai kuke shi sa shirka wani abu ne wanda yake na karar bayi da wani boyo kaga idan su sun kira sai mu ji ba daidai akai ba to kuma mu ma muna kira ko ba gane ba nasu ma yafi kwari to shi ban tayi mu yana ganin nasu yafi ni kan ina ganin duk ɗaya ne saboda me irin masu ra'ayi ban tayi mu shine ai shi annabi ya kira kai wanda ka kira annabi ne to shi sa irin makale-makalen nan da ake a motoci da gidaje billahi la ilaha illallah wa zai kai mutun ga halaka dan me zaka manna wani me zai fitar maka me zai kwace maka me zai rage maka me zai baka asali bai maraye gaskiya muna da matsaloli wajen aqidun shi sa ya abuduna ni la shirku na bi shay'a su bauta mini kada su hada ni da wani nasara sun hada Allah da wani Allah ya fushi da su yahuda ma sun yi haka Allah ya la'ance su wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah wa qalatil nasara Masih ibn Allah tuni Allah ta'ala ce dukan su ƙarya suke zalika qawluhum bi afwahihim yudai'una qawla alladhina kafaru min qablu qatalahumullahu anna yufakun ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam kuma umiru illa liya'budu ilahan wahida su sun yi irin wannan halakan mu ma yanzu a al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an biyo sawun su wani lokaci in kai irin wannan bayanin sai a ce ai ana zagin manyan waliyai ana zagin manyan bayin Allah babu wanda zai zagi wani bawa na Allah wanda ya riga ya rasu wanda haka ko yayi babban kaba'iri duk wanda ya rasu musulmi addu'a zaka mashi Allah ya gafarta masa idan Allah ya gafarta masa ka samu lada idan Allah bai gafarta masa ba kai ka samu lada na kyakkyawan niyya baka da alaka na ka tsaya kana zagin wadansu bayin Allah wanda suka rasu wani lokaci ma baka san matsayin su a wajen Allah ta'ala amma ba daidai bane ka dauko matsayi ka basu wanda Allah bai basu ba daidai bane duk matsayin su duk girman su amma yanzu ana wannan shirkan kuma sai kaga an yi ittifaki akai ba a so ma a gyara Allah ta'ala ce ya buduna ni abinda kawai yake bukata wajen mu ya bamu wa'annan abubuwan guda uku mu bauta mu Allah kada mu hada shi da wani matakar al'umma za ta yi wannan to za a maimaita mata wannan gatan guda uku idan al'umma ba za ta yi ba za ta yi shirka to Allah ta'ala zai batta ba za ta samu wannan gatan guda uku ba Allah ta'ala ce wa man kafara ba'da zalika duk wanda ya kafirce ma wannan bayani da akai bayan ya ji ta da kuma duk abin da Allah ta'ala ke cewa kafirci bayan ya ji ya doge akan abin da yake to Allah ta'ala ce fa ulaika humul fasiquna wayannan sune fasikai fasikai ma kuma in ba a isa ba na aqida domin shi ma fasikanci kala biyu ne akwai fasikanci na itikadi mutum ya shirka da Allah tabaraka wa ta'ala shi ma ana iya ce mai fasiki kuma mutum yana yin fasikanci na aiki mutum ya je sha giya a tabbatar ya sha ta kuma da sanin sai sha kuma ya san giyan ne a ganshi a buge to wannan fasiki ne baka da gyara akai amma ba kafiri bane musulmi ne in ya mutu za a mai sallah za a kai shi a binne shi kuma za a mashi addu'a Allah ya gafarta masa yawa domin akwai ƴan tsanani sai ka dauka kawai musulmi dan uwanka saboda dan wani kaba'iri da yayi sai kai ta buga mai ayoyi daban-daban ba gaskiya ne duk wani abin da musulmi zai na barna yana nan a musulminsa in ba shirka ba kuma wajibin ka ne kai mai addu'a na Allah ya gafarta mishi dan uwanka ne musulmi wannan ka'ida ce sahabbai suka yi aiki da ita tabi'ina suka yi aiki da ita
kuma kada ka yadda kai tunanin cewa da wannan shi dan wuta ne ba sa ka ba ba sa ba aikin ka bane wannan amma sunan sa ne fasiki ko musulmi da kaddara ta kaddaro shine liman to dole ka yi sallah sai dai aje ayi ku aje a sayin da za a yi a kwabe shi ga limancin amma matakar shine liman to nan zaka yi sallah ba kuma zaka raba jama'a ba saboda shi in yace sahu ka shiga sahu saboda girman hadin kan musulmai da kar a raba su in akwai da za a yi aje a yi meeting a fitar da shi a sa wani shi yafi amma in ba yadda za a yi to shine liman duk da haddanka na Qur'ani duk da kai ne ustazu duk da sallan daranka duk da kai gage mu ga gondo ga abubuwa duk na sunna kai to kai a bayan sa zaka tsaya shine tabarkiyar rasulullahi sallallahu alaihi ibada sallah ka mishi amma ga duk ayyukan nan ba abun su saboda musulunci kullun yana da kaidodi wanda dole ka bi baka da zabi an yi can magabata shugabannin musulmai wanda suke taba barasa kuma sune limamai dole kuma ko ya saba da kai matakar bayin abin da ya fidda shi a musulunci ba shine liman to zaka bi shi ko kana da wani abu naka wanda shi yafi nasa matakar ba shirka yayi ba to zaka bi shi sai dan Usman Allah ya kara masa shaida da daraja amma kan an je aikin hajji raka'a biyu ake yi in kana muna ayyam muna duk raka'a duk sallah mai raka'a hudu raka'a biyu zaka yi me yasa haka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baka da wani dalili kawai in ka kawo manzo Allah san ka gama aikin ka haka yi ko daga makka kake kai ba daga najeriya ba dan nan najeriya ana cewa ai matafi ne daga makka kai inda kuna da gidaje a muna mutum yana zaune a muna gidansa yana wajen in ya shiga ihrami yazo aikin haji yana muna to raka'a biyu zai a sallan alhar sayyidina usman radiyallahu anhu Allah kara masa martaba da matsayi da daraja wanda Allah ta'ala da kansa yana jin kunyan sa sayyidina usman radiyallahu anhu saboda matsayin sa wajen rasulullahi sallallahu alaihi wasallam matan sa ya'yan manzo sallallahu guda biyu aura ya aure dai tara su aka saki bashi dai tara su manzo Allah sai yace damuna da wata damun baka kaga yan gama ko to shi idan an zo mun raka'a hudu yake da sallah sayyidina usman radiyallahu anhu hudu yake baya biyu dan umar abdullahi dan tsananne kenan wajen bin sunna ba wasa idan yayi sallah idan sayyidina usman yayi sallah yace assalamu alaikum warahmatullahi assalamu alaikum warahmatullahi shi ma zai bi shi a raka'a hudun da shi baya cewa a ja jama'a daban aje a ce ga abin da amin sai tunda bai shirka ba shirka ba sai yazo gaban sa a cikin jama'a kowa yana ji sai ce wanda yafi ka kaga magana ce mai zafi wanda yafi ka anan wajen yayi sallah raka'a biyu kuma ka bi shi baka da hujjan kamar raka'a hudu sai koma ya zauna gobe ma an zo zai bi sallah haka aka dinga yi saboda shine liman dole ka bi shi baka raba jama'a baka raba al'umma shahid anan shine limaminka koda wani abu yayi na ba shirka ba ya inganta sallan sa ya inganta to kai ma ka bi shi tawayin da zaka mashi raba al'umma yafi shi laifin da yi suna ka bi shi haka sabbai suka yi rayuwa na tarayya tare suke a komai duk wani kankanin abinda zai jawo matsala kankani ba matsala bace ba zai raba kansu ba zaka faɗi matsayinka amma zaka bi wanda aka dora akan jagoranci domin shine kadai ta yadda za a samu al'umma tana tare ba kowa ya raba ba mu yanzu duk kowane abu dan gangani sai kowa ya ja gaban sai ja jama'a sai a tafi dan abu dan gangani sai a ja jama'a da abin da ya kamata da abin da bai kamata ba duk sai kowa ya ja jama'a saboda haka sai muka rarrabu ko ina ka je mu ne an rabe wannan group duk kowa ya kama gaban sa shi yasa ba mu iya tsinana mu kawo nan mu abin da ya dace mu tsinana to wannan jagorancin da aka yi mana bayani anan da wannan wato rashin tsoro da wannan wato ainihin tabbatar da addini yadda yake ba zai samu ba sai mutane sun hada kai ba sa shirka suna bautan Allah tabaraka wa ta'ala shirka shine matsalar mafi girma da yanzu ake yi ba duka ba amma ya shiga cikin jini wadansu a zahiri wadansu a batini wasu ma malamai ne
kaga su ma shirkan suka sa gaba ka zo malam ya baka laya ko ya baka guru ko ya baka wani abu wanda zaka rika kai maganin wato ainihin duk wanda zai zo sai ga mutun ya manna laya a gaban kofar gidansa abin nan na maganin barayi ko kuma zaka yi tafiya ya baka sa'a ka je ka dawo akai sa'an sai ka dora wa malam sa'a kaga aiki hakkin Allah ka ba mu wani kaga kana fada shirka da kuma za ta je ta kwabe a hanya malam sai ya baka tawilin abin da yasa ko dai baka yi cikakken sadaka ba lokacin da aka baka sai ya nemi abin da zai nuna maka har yanzu wannan abin yana ci ai waɗansu sun yi ya ci kai an ce kai sadaka ka yi sadakan bai cika ba daman shi malam za ka ba sadaka ai muna da matsaloli na wato ainihin aqida ta zanto ta miƙe tangararan ta zanto abin Allah a ba mu Allah kar a yadda a ba mu wani abin da yake na Allah tabaraka wataala ya budunani la yushriku bi shay'a Allah ta'ala ce duk wanda ya ji wannan bayan haka ko anan aya ko a wata aya sa'annan ya doge akan abin da ba daidai ba to babu shakka wannan su ne fasikai Allah ta'ala ya raba mu da fasikanci ko na aqida ko na aiki na'am Allah the Most High says, Allah promises, Allah commits himself for those of you who believe and did righteous. Allah promises them three important things. Number one, لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ Allah the Most High will establish them in succession of authority. Allah will make the Muslims influential, powerful, that they cannot be defeated. Fil ardi, on this earth. Kama istakhlafa alladhina min qablihim, just as Allah the Most High established succession and authority for the nations that came before them, or for the ummah that came before them. وَلَا يُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ And Allah the Most High will certainly establish for them that religion which He approves and agree for them to worship Him through it, that is the religion of Islam. وَلَا يُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا And Allah will certainly change them, replace their fear with a total security. يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِشَيْءٍ This is the condition. In as much as the Muslims worship Allah the Most High alone, without associating partner unto Him, these promises will certainly come to be actualized on them, or to be actualized for them. If you cast your memory a little bit back to the Islamic history, you know, you have read in the Sirah, how the Prophet ﷺ was sent. He was weak. Nobody believed in him. Gradually, people started to believe in the Prophet ﷺ, and they faced a lot of difficulties and hardship from the unbelievers. Brutal punishments, killings, and so on. But still, gradually, because they were on the truth, they were on the right track, Allah the Most High established them. The Prophet sallallahu alaihi wasallam emerged as the leader. When he migrated to Medina, no one led the Ummah except the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Everyone must submit himself to his authority. So this one was actualized for the Prophet sallallahu alaihi wasallam and the Ummah. And then number two, Allah the Most High also established the religion of Islam for them to follow and for them to practice. And Allah changed their fear to security. To the time that no one fears anything except Allah the Most High, because he was under total security, total care of the Islamic government. Nobody can oppress him. All these were actualized for the Messenger of Allah and the companions and those who came after them, because they fulfilled the conditions. يَعْبُدُونَنِي لَا يُشْرِكُونَ بِشَيْئًا They worshipped Allah the Most High alone without associating partner unto Him. Ramadan.
dukkan nau'in aminci a bar wa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tattar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan damfara da farin gidaje na zamani na ajin karshe tsakatsaki ko ko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago ko ko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zungurburki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar na properties limited sun hada da na properties develop site dake Kado district babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area Chen Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja Sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake Idiyar shima a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Sai Residential apartment dake Jabi Abuja Najeriya Sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauran su ta bangaren Wuye Mai Tama districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP 16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wusai Zantiri Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708988686 ana iya samun mu akan 0808255599 ko ko akan 0803565619 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Hazi Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited